To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa ba zai kama min in taimaki wannan bawan Allah. Ya Allah ka kawo min dauki. Fatima! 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 Ce ka bani shi jiya. Na fasa. Nace na fasa. Ni wallahi ba wai ni. Dan Allah ya kai awo suna ta. Ba ka ji tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan. Yanzu haka ban dade da dawowa ba daga gidan Isu Kalila abokin shi. Aba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tunda na zo cikin gidan nan har yanzu ba mu ganin ki. Kuma kin san cewa so bi ta zama kiyayya. Ƙarya kake yi Irfan so yana zama kiyayya. In baka sani daga ranar da ka wanko ƙaho ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka bana son ka kyale ni mana. A'a ka kyale ni bana son ka. Ƙarya ke da saiwa. Na shiga. Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka na lura shi kake yi. To ahir wallahi ka fita ido na in rufe ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta kai ga isasshe ko ƴaƴan naki maciyata in duniya ga ɗaya ma can ya ta yawan banza har yanzu bai dawo ba a haka yake so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan bada ba zan bada ba. Music Taful P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna labarin Nusaiba Majanu sabuwar fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an bata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura. Bani sai ka ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samu maganin tunda na ga yana son ta. Ni gaskiya ban iya cin amana ba. Wurin ka da zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji ka sa a sako yaron nan masu ka jin mai labarin ba zan yi ba wallahi akwai Allah yana nan amarya ka ta yana kallon kowa ga Allah muka banta ajibi duk a cikin shirin labarin Nusaiba Majanun sabuwar fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin